To jama'a masu kallon mu barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na rigar 'yanci. Shirin rigar 'yanci dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna kan al'amura da ya shafi batun dimokuraɗiyyar Najeriya don sanin irin halin da ake ciki da kuma irin matakan da ake ɗauka wajen tafiyar da al'amura da ya shafi siyasar ƙasa. To a yau a cikin shirin kuwa wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta mun samu bakuncin wato ɗan majalisa ne wanda ke wakiltar karamar hukumar Madobi a majalisar dokokin jihar Kano, wanda kuma shine shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokokin da kuma memba a wasu kwamitoci daban-daban, wato Honorable Suleiman Ishaq Mukhtar, wanda ya yi takakkiya domin zuwa wannan gida na Third Eye Africa TV don duba batutuwa da dama da ya shafi batun demokuraɗiyyar Najeriya, inda kuma mu namu zai karkata ne akan mu jin shin menene tasirin haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya wurin tunkarar zaben 2027. Sannan kuma mecece matsayar jam'iyyar NNPP wato a yanzu, shin za ta bi jam'iyyun haɗakan ne domin a fafata da ita, koko za ta tsaya ne da kafafunta a zaben 2027, ko kuwa a kishin da ake cewa ƙila ba maki ta haɗe da jam'iyya mai mulki wato APC shine zai wakana. Kuma menene dai wannan da kuma sauran abubuwa da dama da ya shafi halin da arewacin Najeriya suke ciki, da irin ƙorafe-ƙorafen da ya rinka fitowa wasu daga cikin 'yan adawa da kuma wasu shugabanni da suka fito daga arewacin Najeriya akan saniyar ware da suke ganin cewa an mai da bangaren, duk da cewa wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC sun riga sun musanta wannan batun. To wannan Muktar, barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri na rigar 'yanci. Yawa, barka ka dai Malam Aminu. To wannan idan muka ɗauki batun abin da ya shafi ta kanta demokuraɗiyyar Najeriya, za mu iya cewa a yanzu an shiga wani tsari na yin haɗaka wanda ke jam'iyyun adawa suke tafa min haɗaka. Wanda ke wasu da suna ganin cewa akwai yiwuwar wannan jam'iyyu su yi tasiri, wasu kuma suna ganin ba lallai bane hakan yi tasiri. Da haka bari mu je kaɗan don mu ji ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan Najeriya akan su wace irin mahanga suke kallo ga batun jam'iyyar haɗaka ɗin, don mu ta bakin su da muka dace mu ci gaba da shirin. Ba su shirya ba. Dalilin da yasa nake ba su shirya ba. Alamun da suka ɗauko ba su ɗauko ka da wannan gwamnatin ba, domin shi talakan Najeriya idansa ya waye. Me nan ce idansa ya waye, kullum abu da yake maimaita mai. Aka suka taru suka ce a zaɓi wancan Allah shi Buhari da ya bai masu ba suka gudu. Yanzu suka tara suka ce a zaɓi Tinubu da bai masu ba kuma suka ƙara guduwa. So dalili shine yanzu ba su shirya ba. Yawa ba su shirya ka da Tinubu ba, yaudara musasi. To, babu wani tasirin da zai, saboda wayancan ne wadda cikin wancan jam'iyya suna suka kuma suka dawo wannan jam'iyya, ko ba haka ba? Gaskiya za su yi nasara insha Allah, in Allah ya za su yi nasara. To don haka mu dai fatan mu kawai in haɗaka ce mahi alheri, Allah ya tabbata. In kuma ba shine mahi alheri gare ba, ubangiji Allah ya kawo mana alheri. Alhamdulillahi, gaskiya akwai kyakkyawar alaka kuma insha Allahu akwai alamun za ta haifi da mai ido. Wannan hade-hade da ake akwai alamun za ta haifi da mai ido sosai. Ana kiran kowane matashi ya ɓoye katin zaben shi, sannan kuma ya tsaya yi wayo, ya tsaya yi amfani da hankalin shi ya zaɓi wanda zai taimake shi. Magana wai zaɓe don kuɗi, mu duba wanda ya cancanta kuma mu duba wanda zai taimaki ƙasar nan. Amma maganan kabilanci, bangaranci mu ajiye shi, mu duba waye dace mu zaɓa. Na haka ne, matasa su kiyaye harkan dabanci wurin siyasa ko ta da hankali. Ni mafita shine abu da kowa kawai ya san abin da zai zaba kuma ya san wanda zai zaba, kar a duba fati a zabi mutum. Yanzu kam muna kallon su ne wallahi. Allah kai mu ranar zaɓe. Ni dai baran yi fariya ba. Addu'a na shine Allah sa muna cikin masu rai mu kai ranar zaɓe. Ni na san wanda zan zaba, kuma dan yi zaɓe in raka da addu'a.
amma wayannan da suka tara kansu wallahi ba su shirya kada Tinubu ba. To barkanmu da dawowa. Wannan rubu kusan da yawa wasu 'yan Najeriya sukan yi tsokaci suna ganin cewa haɗakan nan za ta yin tasiri. Kila ta ma ba da mamaki a zaben 2027. Wasu kuma suna ganin cewa a'a ka wato ya kwace gore ba a hannun kuturu. Wata jam'iyya mai mulki fa duk wasu hanyoyi da za su domin su ga cewa sun daƙile wato sauran jam'iyyun adawa don su ga cewa sun ƙara ɗarewa, wannan abu ne mai wahala. To amma a matsayinku na ɗan siyasa kuma kai ɗan jam'iyya ta NNPP wanda ke har yanzu ba a fito da wata cikakkiyar matsaya akan cewa haɗakan za ku yi ko za ku yi jam'iyya mai mulki ne ko za ku tsaya da kafafunku ba tukuna. Kamun mu je mu taku matsayi anan za mu so mu ji a naka mahanga ta siyasance ya kake kallon tasiri ta wannan haɗakar jam'iyyun adawa a zaben 2027 da ke tafi. To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna ƙara godewa Allah subhanahu wataala bisa dukkanin ni'imominsa da ya a gare mu na daga rayuwar da lafiya da sauran wannan kai kawo din da ake ta yi akan abin da ya shafi makomar al'umma ta Najeriya da ta jihar mu da ta kananan hukumomin mu a matsayin mu na wakilai. Ka ɗauko magana mai girma kwarai da gaske. Duk da cewar ita haɗaka wani abu ne wanda wato aka gwada a Najeriya aka ga ya ci. Shine lokacin da aka yi haɗakar ita wannan jam'iyyar da take mulki ta APC. Aka samu jam'iyyu manya da ƙanana suka haɗe, manya kamar ANPP wanda a sannan tana da gwamnoni, da ACN wanda ita ma tana da gwamnoni, da CPC a lokacin wanda ita ma take da kamar najin gwamna guda ɗaya. Aka haɗe aka tunkari jam'iyyar PDP a 2015 kuma aka yi nasara. To ka san kowane lokaci akwai yanayinsa, akwai yana abin da yake bayarwa. Kuma alal hakika wancan lokaci da aka yi wannan haɗaka an yi ta ne da kyakkyawar tsari da kyakkyawan niyya. Mutane sun gaji da tsarin abin da ya shafi jam'iyyar wato PDP. Mutane suna ganin cewa in jam'iyyar APC ta zo za a samu sauki, za a samu sassauci. Kuma a ɗabi'a ta dan adam idan ya gaji da ganin abu kullum a ce shine zai ji yana son sauyi. Kuma al'ummar Najeriya suka yi fatan sauyin nan ya zama na alkhairi. Sai kuma abu ya canja. Wanda tun daga APC ta karɓi mulkin Najeriya ake ta ganin abubuwa Najeriya kamar tana ta komawa baya. Dukkanmu nan da shi jagoran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mu aka yi APC. Kuma kowa ya san irin gudunmawar da jagora ya bayar sanda suka taho da shi da gwamnoni kimanin guda 5 aka kira su da suna G5. Suka shigo a jam'iyyar APC aka buga zaɓe aka yi nasara aka karɓi gwamnati a hannun jam'iyyar PDP. To kaga wannan tarihin wannan haɗakar kenan. Result ɗin da mutanen Najeriya suke so su gani Allah shine shaida ko ka faɗa ko baka faɗa ba a gan shi a ƙasa ba, domin tun daga farkon mulkin jam'iyyar APC abubuwa suka ta taɓarɓarewa har kawo yanzu kuma ita jam'iyyar APC bata gano bakin zaren ba. To wannan ya tirsasa mutane yanzu wato wasu daga cikin 'yan siyasa suke ganin cewar za su yi amfani da wannan abin da shi talaka ya shiga ciki na cewar abin da yake nema a gurin jam'iyyar APC bai samu ba, saboda haka bari ya sake wata haɗakar don ya sake yaudarar shi talakan Najeriya da wancan tunanin na lokacin da ya haɗaka against jam'iyyar PDP. Saboda haka aka yi nasara jam'iyyar APC ta zo, to yanzu a sake wata haɗakar tunda ana ganin an yi wancan tsarin kuma talaka ya bi. To inda rigimar take shine su yanzu waɗanda suke yin wannan haɗaka ɗin abin da ake kallon su da shi shine fusatattu. Ana kallon su da cewa mutane ne waɗanda bukatar su ce bata biya ba, desperation ne ya ɗebe su. Misali in ka ɗauki wanda suka fi zakalkalewa zaka ga kowa ya yarda cewar idan kamar mutane irin su shi tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, idan da a ce lokacin da aka zo za a tantance shi a matsayin minista a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC da ya yi scaling ya cinye screening an ba shi minista, ba zai fita ya ce ya ajiye mukaminsa na minista ya koma jam'iyya wata daban ko kuma ya koma yana adawa da jam'iyyar APC ya tafi a yi wani coalition ɗin daban ba. Haka shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa mutane suna ganin da kamar a ce bukatarsa ta zama shugaban ƙasa ɗin ta biya ko wani abu duka dai gashi nan. To da sauran irin idanuwan da ake gani cewar wannan haɗaka ce wasu suke fassarawa cewa ta biyan bukatar kansu. Saboda haka zaka ga hankalin talaka a ƙasa bai kai yana ɗaukin wannan haɗakar yadda ya a lokacin da aka yi APC ba. Wato a zaben 2015. A zaben 2015. Saboda haka su kuma suna so su ɗauko irin wancan tsarin da suka ga ya kai. Saboda haka suka yi wannan. Don haka suna ganin su a matsayin wato haɗaka ce ta fusatattu, haɗaka ce ta waɗanda bukatar su bata biya ba a APC da sauransu.
to ka kawo shi jagoranmu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kuma kaga abin da ya sa ba za ka ga ya haɗu da su ba, shi tsarin shi da manufarsa daban. Shi da matsalarsa ita ce ba a yi da shi ne da yanzu yana APC, domin APC ba wanda take lashe bakinta ya cika da yau tana so ta ga ta mallake shi irin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To shi kuma inda rigimar take, shi siyasarsa duniya ta sani, tun wasu ma ba su yarda ba, suna ga makiya ne, yau har duk duniyar Najeriya da ma beyond Najeriya sun yarda cewar shi siyasa yake dan talaka. Shi yasa bai damu ba in ba shi da gwamnati, saboda a san da ba shi da gwamnati sannan ma yake da samun daraja da mutunci. Kullum gidansa a buɗe yake, a zo a yi zumunci, a gaisa, a yi raha, a ji daɗi, a gaishe shi, shi ma ya gaisa da mutane, kowa ya tarwatse ya tafi inda za shi, ko kuma an gaice shi program ya je, talaka na jin daɗin ganinsa, al'ummar Najeriya na jin daɗin ganinsa. Don haka tun da shi ba fushi ne yasa yake yanke hukunci ba, shi yasa ba za ka gan shi cikin wannan coalition ɗin yanzu ba. Da a ce rashin samun biyan buƙatarsa ne, kamar yadda na kawo maka misali wasu sun rasa a jam'iyyar APC, da wataƙila sai ga shi ma da shi ake roshin ana tafiya maganar a ita yin wannan haɗaka ɗin. Amma tun da shi yana kallon APC ne a matsayin ba ta yi wa talakan Najeriya abin da ya dace ba, shi yasa yake da matsala da ita. To kaga ba zai je ya tafi wancan abun ba, kuma ba zai to ya ce wato yana, domin ina so wato in daɗa haska cewar al'umma su sani cewar ko ba a faɗa maka ba jam'iyyar APC ba wanda take nema yanzu irin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma me ya hana shi shiga? Wace amsa za a gaya wa talakan Najeriya akan jam'iyyar APC? Amma kuma wasu na kallon abin kamar akwai sharar fage da kamar ita jam'iyyar APC ta farewa shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin ganin cewa an yi wato a farauta shi ko kuma an riga an samu nasarar dawo da shi cikin wannan jam'iyya. Na farko dama ana ganin kan ba lallai bane wato su iya haɗa tafiya a jam'iyya guda da tsohon shugaban jam'iyyar wato Abdullahi Ganduje wanda yake tsohon gwamna ne a Kano, kuma irin an samu rashin jituwa a siyasance. To wasu ke ganin cewa wannan matakin da shi Ganduje bari ta kan jam'iyyar ta kasance shugabancin ya fita daga hannunsa, sai ake gani akwai yiwuwar Kwankwaso idan an martayi din ba mamaki ko ce ai ba a taba zama jagora ba a cikin yi masa tayin jam'iyyar APC ake ba, sai dai wanda bai sani ba. Kuma zaman Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban riko na jam'iyyar APC ba zai hana jagora idan APC ta gyaru ya kalli cewar in ya shiga akwai wani abu da talaka zai amfana, akwai nasara da za a samu wadda za ta zama alkhairi ga al'ummar Najeriya, ba zai hana ya shiga ba. Ko da shi Abdullahi Ganduje ne shugabanta, to me zai iya masa? Ai gaba da gabanta, ai ba sa'ansa bane. Idan baka manta bai fa jagora dan siyasa ne wanda idan ya shiga tsari ajewa ake aiwawa a gani. Ya shiga zaɓuka a Kano an gani, ya shiga zaɓe a ƙasa an gani, sanda aka yi coalition aka haɗa APC din, da aka zo aka yi zaɓe wane ne dan takara? Janar Muhammadu Buhari ne, da duk ƙarfin da aka saka na shi shugaban ƙasa ne yanzu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauransu, amma jagora ne ya zo sakan. Shi ne ya zo na biyu, Atiku ya zo na uku a wannan zaben wanda aka je aka yi a Lagos a lokacin ina cikin 3 national delegate daga local government ita, ni shaida ne. So haka baya razani, baya tunanin wani. Ai in aka ce wato kana tsoron wai ka shiga kasuwa saboda ko sarkin kasuwar ko wanda aka ba rikon kasuwar ma, ba zan ce sarkin kasuwa ba, wai baya son ka ko na makamancin haka, hajar da ka je da ita ce ba mai kyau ba. In ka je da haja mai kyau ba wanda ya sai hana customer ya zo ya sai kayanka. So haka ba magana ce ta Abdullahi Ganduje ba. Abdullahi Ganduje da aka cire shi wannan case ɗinsu ne can, amma ba za mu ci a'a bai da nasaba da watakila alhakin al'ummar jihar Kano da sauran wasu gurare da aka je aka yi by election, aka je aka yi kaza, duka aka yi musu ba daidai ba, ko kuma da abubuwa da suka wakana na zaben cikin gida, duk wannan kowa yana faɗan ra'ayinsa, kuma ba za mu yi denying ba, amma wannan bai da alaka. Dalilin rashin shigar jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC shine yadda jam'iyyar APC take tafiya bai gamsu ba. To amma kwanan nan sai aka ga cewa an gaice taro wanda ya shafi kula da gandun daji a fadar shugaban kasan shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya samu halartar wannan taro. Tun anan 'yan Najeriya suka fara tunanin cewa lallai kam da alamun akwai kishin wani abu zai iya faruwa. Sannan kuma ba daɗewa sai aka samu kuma ɗaya daga cikin manyan yaransa wanda ke kuma ɗan majalisa ne na tarayya da ke wakiltar Kiru da Bebeji wato Abin Jibrin Kofa, ya je ya samu har ya gana da shugaban ƙasa a kwanan nan. Kuma ko da ya gana da ya fito da kusan tambayoyin da aka rinka ya ce sai sun tattauna kan abubuwa dama da ya shafi ƙasa ma da batun siyasa, sai ake ganin cewa kila ba mamaki akwai wani sako da ya kai ko kuma wani sako da ya karɓo ko kuma wani sako da ya karɓo din da ake tunanin zai iya kaiwa nan gaba.
To kusan wannan sai zama har yanzu dai 'yan Najeriya suna tafa mu hasashen su wasu kuma suna jiran su ji cewa shin me wannan ziyara za ta iya haifarwa. Wannan baka ganin cewa shi ma akwai wani abu a ƙasa. Kamar yadda kace hasashe na farko na cewa ya je program gidan gwamnati Asorok, shi jagora ai idan aka yi zaɓe aka ce an kafa gwamnati ko ta wacce hanya aka samu gwamnatin nan fatan alkhairi yake mata, saboda ya tabbatar da cewar idan ta yi ba daidai ba akan 'yan Najeriya zai kare, in ta yi daidai akan 'yan Najeriya zai sauka. Saboda haka ka je Kano ka gani da aka zo aka yi abin da aka yi 2019 aka ce ba mu muka ci zaɓe a PDP ba, muka je kotu aka je diddi aka baro Ganduje gwamnatinsa ta 2019 wanda duk 'yan Najeriya sun sani an ce inconclusive, an ce kaza, an je an yi by election, an yi abin da aka yi duka aka ce an ban masa. Jagora ta yi a ba su dama su yi wa al'umma aikin alkhairi. Ba a ci gaba yadda yanzu suke mana abubuwa na sabotage da sauransu, ba mu koma muna yi musu ba, barin su muka yi sai da suka yi 'yan Kano suka ga sun yi failing, sannan aka zo aka zuba zaɓe, al'umma jihar Kano suka kada su zaɓe. Haka in baka manta ba a 2003 bayan ya gama gwamna from 1999 da aka ce bai ci zaɓe ba aka bawa wato nasara ta zama ga Malam Ibrahim Shekaru, shi ya ci zaɓe a jam'iyyar ANPP a sannan. Jagora ɗibar 'yan tawagarsa ya fi suka je gidansa, ya yi masa congratulation, ya yi masa murna tare da irin dabin da aka yi. Dan Kano ya san wanne dabi aka yi a wannan lokacin, amma ya je gidansa ya masa murna kuma ya ce da shi yana kira ga al'ummar jihar Kano yadda suka bashi dama, suka bashi haɗin kai, ya yi masu abubuwa na alkhairi daga 1999 zuwa 2003. Yana roƙon su ba wa Malam Ibrahim Shekaru irin wannan support din, irin wannan haɗin kan, irin wannan damar, shi ma ya su amfana abubuwa na alkhairi da Malam Ibrahim Shekaru zai zo da su. Aka shekara 8 yana gwamnati, sannan jagora ya dawo 2011 ya sake cin zaɓe ya zama gwamnan jihar Kano. So da aka ganin sa a Asorok, in dai aka ce wannan gwamnati ce aka kafa, to din da aka ce ga wani guri da zai ba da gudunmawa, ce wani aikin alkhairi, bari fa ce aka yi harkar gandun daji, wanda wannan abu ne wanda ba ma mu ba 'ya'yanmu da jikokinmu ma za su iya amfana. So da wannan zuwan baya fassara komai, amma mutane ba za ka hana su yi hasashen su ba. Shi kuma zuwan ɗaya daga cikin 'yan majalisar mu na tarayya da ya gurin shugaban kasa, ai da ya fito na ga interview din ya faɗa, ya ce dama kowa ya san alakarsa da shugaban kasa. So da kaga wannan tana ba da amsa cewar me bai yi confessing cewar jagora ne ya tura shi ba, kuma bai yi faɗi cewar wani sako ya karɓo don ya kawo wa jagora ba. To yadda aiki a rufan nan sai su bar shi a rufe haka, saboda idan da kamar a ce wani abu ne irin wancan, ba na zaton zai fito ya buɗe har 'yan jarida su ga lokacin zuwan shi, su ga lokacin fitowarsa, su ga kaza su ga kaza. Amma akwai hanyoyin da su APC suke amfani da shi wajen jeman shi jagora, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma a irin sanin da ni ne wa jagora, duk wani tsari da ya ga zai ciyar da talakan Najeriya gaba, wallahi zai joyi nan ɗinsa. Idan yau da APC, ai ba kalmomin APC ake ki A da P da C ɗin ba, composition na mutanen da ke ciki suka yi hijacking, talaka ya kasa gane ina ne alƙiblar da aka dosa. Haka duk jam'iyyun nan da ka gani ba wai harufan ake ki ba, a'a da suwa za a yi tafiyar, a'a an san tarihin wani, an san ya rike office kaza, yayi gwamna, yayi kaza, yayi kaza, to ya aka yi me kamun sa da za a gani. So haka ina tabbatar maka da cewa wannan duka ba fassara bace, duk wannan abin da ake yi kamar dambe ce za a yi ta aljamini, sai yara suka fito wannan ya daki wannan, suna dan yin wasannin su haka a fagen, su kuma manyan madambatan fa suna bayan fage. So haka ta ina jagora zai fito ya shiga wannan yanzu ba. Shi yasa kaga har yanzu a natsa yake, mu mabiyansa a natsa muke, dama daɗin tafiya da shugabanci kenan. Abin da yasa duk kaga harkoki suna sakwarkwacewa ɗayan biyu ne, ko rashin shugabanci ko kuma shugabancin rubabbe. Tun muna da shugabanci shine injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shugabancin namu mai kwari, wanda muka tabbatar talaka yake kallo, wanda muka tabbatar in ya samu dama me yake yi, yayi a Kano, an ga alkhairan da yi. Yanzu a gwamnati ya kafa gwamnati a Kano, ba shine gwamnan ba, amma ga irin alkhairan da gwamnatin take, din Najeriya kowa yana gani abin da ake a bangaren ilimi, abin da ake a bangaren tsaro, abin da ake a bangaren infrastructures, abin da ake a bangaren duk wani abu na alkhairi da al'umma za su ci gaba. To na farko muna da shugaba, kuma mun yarda da nagartar shugabancin nan, cewar shugaba ne wanda yake yi tsakaninsa da Allah, yake yi dan ci gaban al'ummarsa da mu mabiyanmu. To tunda muna da wannan, shi sa ga muna bacci da ido biyu, babu ruwanmu da ina aka dosa. Shi dai yana ta kalle-kallensa kuma yana taɓa-taɓansa, kuma mu mun ji wani input za mu gabatar, tunda baya rainawa zai ba da shawara. Mu nan da muke yan ƙananan za mu miƙa shawara kuma zai ɗauke ta ya kalle ta, tunda dama shawara ba umarni ba ce ai. Ka ba da abu ne wanda ya fi ka sanin abu, ko kuma wanda yake cikin ruwan ya duba ya kalla cewa wannan abin da nashi da yake da shi wanne ne ya fi. Idan aka yi sa'a naka da ka kawo ya fi nashi, sai ya aje nashi, sai ya ɗau naka, sai ya aiki da shi. In nashin ya fi naka, shikenan sai ya godiya, ka ba shi shawara, ka ba da contribution.
wannan ma wani abin ayaba ma ne sai ya ci gaba da abin da yake na shi. Don haka shi za ga muna baccin mu da ido biyu hankalin mu kwance duk decision din da jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dauka mu a matsayin mu na 'yan siyasa mabiyansa za mu taka za mu bi shi kuma wallahi babu wani kokonto a zuciyarmu. To misali saboda tested and trusted da Bature yake cewa to shine injiniya Dr. Rabi'u Musa. To misali idan muka dauki batun kamar ita kanta jami'ar hadaka wanda ka nuna cewa daga shi jagoran har ku kanku da magoya bayan din misali ba ku gamsu da yanayin ita kanta hadakar nan ba wato jam'iyyun kusan mutanen da ke ciki kuna ganin cewa kan babu wani sauyi da za su iya kawowa. Sannan kuma jam'iyya mai mulki ita ma take farauta ganin cewa ta sami nasarar jawo shi cikin jam'iyyar APC. Ita ma akwai alamu da ke nuna cewa ba ku gamsu da yanayin takun ba shi ma din bai gamsu da irin halin da jam'iyyar take ciki da kuma irin yanayin da ake mulkin ba wanda ke ko a kwanan nan bayan ma da ya je Ghana wato ya je wannan taro a bada shugaban kasa da ya fito sai ake tunanin za a zo ta magana mai daɗi ko mai yabo wasu ma kallo suke kamar da ka ya dawo kwana ɗaya biyu za a ji an ce ai gashi an koma sai aka da abin da ba haka ba sai ya fito wata magana wanda ke kowa yan adawa ba taɓa samun wanda yi magana wata tawo da hankalin ta tasiri kuma sannan tawo da hankalin ta dawo da kanta gwamnati hankali ba ta gigita gwamnati gaba ta rikita gwamnati gaba ɗaya har ya kasance wato su da ke cikin gwamnatin masu je sun yi taro a Kaduna don bayyana irin nasarori da ci gaban da suka kawo da kuma halin da arewa suke ciki to wannan magana ta yi shi ta sa ƙara jefa 'yan Najeriya cikin shakku wasu wanda suke tunanin an riga an je an gama shirya dil din shi sai ganin cewa a'a wani hali yake ci koko dai ana wasa da hankalin 'yan Najeriya ne to amma wannan abin da ya faru ko a naku a siyasance wacce mahanga ko kallace shi wato na farko dai wancan abin da na gaya maka akan shi wannan new coalition din da ake yi na faɗa maka ne ra'ayin 'yan ƙasa ba wai lalle ra'ayin mu a matsayin mu na 'yan kwankwasiya haka muke kallon ba ina faɗa maka yadda al'umma suke kallon da suka yi APC sanda aka yi ta a matsayin maja da kallon da suke wannan coalition din da yake tsallakawa daga nan ya koma nan da can an ce SDP yanzu an ce ADC kuma an ce wai next ma za a ce wata jam'iyya irin kallon da al'umma ƙasa suke shi yasa ba su yi roshin suna ɗaukin wannan coalition din ba. Dangane da gaba ta biyu kuma da kake magana shi jagora ka san mutum ne wanda kamar yadda na gaya maka shugaba ne wanda yake tsayayye yana kishin al'ummar Najeriya kuma yana kishin yankinsa yana kishin jiharsa yana kishin arewacin Najeriya ba kuma dan ya zalunci wani yanki ba domin ya yi mulki an gani sai da ta kai ga adalcinsa ta kai duk abin da za a yi sai an yi kokari an ba wa kowace local government kwata 44 local government idan ka je Kano sai da ta kai ga an ɗauki tituna masu hannu biyu wanda gwamnatin Ganduje ta yi nagalta ta ajiye ta ƙi sai yanzu da aka dawo mai girma gwamna yake ci gaba da waɗannan ayyukan don saboda haska mutanenmu na karkara headquarters ɗin local government su ma garuruwan su a yi musu titi mai hannu biyu a saka fitila wanda jagora ne ya kawo wannan duk abin da za ka ga an yi shi 44 local government saboda me saboda a kwatanta adalci don haka yau in ya samu shugabancin Najeriya na tabbatar da cewa ba wai fifita yankinsa zai ba to wannan kuskuren da ya gani saboda haka tunda gaskiya ce ita kuma gaskiya karfinta yawa ne da shi yasa kaga ta rikita gwamnatin gabaki daya saboda abin da ya faɗa din nan haka yake kuma bayan ya faɗa baka ga waɗanda suka kasa faɗi sun fito yanzu suna faɗa ba akwai tsohon wanda yake tare da tsohon shugaban jam'iyya duk da an zarge shi da cewar dan yanzu babu Ganduje a shugabancin riko na jam'iyya ne Tanko ya kasa ai ya fito shi ma ya faɗi wannan ya ma yi dogon zance kasan shi jagora zantukansa ba yawa suke ba sai dai albarka da alkhairi da ma'ana a ciki saboda ka zantukan sai dai in ka duba kwata-kwata zancensa da ya bai kai na minti 5 ba ko bai fi minti 5 din ba amma kalli yadda ya tasiri ya rikita gwamnati kuma ya ankar da 'yan arewacin Najeriya irin abin da ake na ba daidai ba sai sannan abubuwa suka riga fitowa cewa an yi budgeting biliyan kaza amma a ciki biliyan kaza a iya Lagos za a kashe shi an yi budgeting kaza an yi kaza sai sannan abubuwa suka ringa fitowa su Tanko ya kasa inda suka kasa magana sannan suka fito suke faɗan haka saboda haka idan ka kalla na farko maganar da ya faɗa gaskiya ce ita kuma gaskiya ƙarfinta yawa ne da shi duk abin da kaga an gina na ƙarya to gaskiya ƙwaya ɗaya in ka harbi wannan ƙaryar da shi sai kaga ta ruguza shi na farko kenan na biyu shi ɗin da ya faɗa an yarda A ɗinsa A ce a'a ɗinsa a'a ce wannan shaida ya same ta ba tun daga Kano ba a din Najeriya an yarda in ya ce da kai yes ɗin yake nufi in ya ce da kai no ɗin yake nufi ba kamar sauran wasu shugabannin na siyasa ba. To kana ganin duk maganarsa an san yadda ya faɗi ta nan haka ya fahimce ta haka take kuma haka ya faɗi ta. Kuma sannan shi baya ƙage. Da ƙage da fitowa zai a ce ai ba haka bane a kawo hujjoji duk taron da suka yi na Kaduna nauyin su kaf wanda aka tara bai kai nauyin wannan magana da ya da bata minti 5 alamin. To wannan shine abin da yasa kaga wayannan abubuwan suna faruwa amma ba wai dan saboda wai magana shiga APC ko shi bai ma zo wannan ba. Mutumin da yake shirye
shi bai taɓa daina siyasa ba. 24 hours a day siyasa yake, 7 days a sati siyasa yake, kwana 30 a wata siyasa yake, kwana 360 a shekara siyasa yake. Don haka duk lokacin da ya ci ga abin da ya fahimta tsakaninsa da Allah, ya fito ya ce da mabiya, tunda ba kowa ne dan siyasa ba, ya ce ga fahimta ga kaza ga kuma abin da ake so a yi, shikenan tafiya za a yi. Dama kullum cikin siyasa yake. Su waɗannan da kaga yanzu suke ta kamo can su kamo can, dama kayan su duk daga an gama zaɓe an ce ba su ci zaɓe ba, komai sai su bar shetar watsi. Wasu su tafi Dubai su koma zama, sai siyasa ta matso su dawo Najeriya, wasu su tafi ina ne, kowa ya tafi ya kauce daga cikin al'umma, ya kauce daga cikin wato cycle na ita wannan siyasar. Shi ko jagora ba haka yake ba, always yana nan a gida Abuja, in ba wani abu ya fidda shi ya tafi Kano ko ya tafi wani gurin program ba. Suraka baya da buƙatar wannan yanzu su abubuwan da suke yi, shi dama ever ready, ko da yaushe a shirye yake shi. To misali idan muka ɗauki kamar maganar da ka faɗa, rashin gamsuwa da haɗakar jam'iyya, rashin gamsuwa da jam'iyyar PDP, kusan abu na gaba ko dai a koma PDP ko kuma kuɗa da kafafuwanku. Kana ganin akwai yiwuwar cewa za a fi samun gamsuwa a koma PDP ne ko tsayawa da kafafun shine kake ganin zai fi zama? To ni idan ra'ayina ne, kamar yadda ka tambaye ni yanzu ra'ayina, wanda cewar ra'ayina shine ra'ayin shi jagoran mu duk inda ya kai mu. Dalili saboda ya fi ni ilimi, ya fi ni experience, ya fi ni sanin siyasan nan, kuma ni na yarda zaɓinsa zaɓi ne da yake yin sa don al'umma. Shi ne zaɓi na farko. In ka to alternative da kake so ka bani ka ce wa ni kana so in magana akan fahimtata. Fahimtata ita ce har yanzu lokaci bai ba da za ka iya gane menene abin da za a yi. Amma ba laifi bane taɓe-taɓe, ba laifi bane underground abubuwa. Duk wanda yanzu ya zarbabi ya ce APC ce, ADC ce, kaza ce, ina ganin kamar wato bai sami kulawa a makarantar siyasa irin yadda mu muka samu a cikin makarantar kwankwasiya ba. Amma abin da ake bukata yanzu shine kowa ya maintaining status quo. Inda kake ka tsaya har a zo lokaci da za a ce ma an buɗe dama yanzu a yi campaign. Yanzu kai campaign ma hukuma za ta kama ka. Saboda ba ma buɗe campaign. Wasu ce sun fara. To ai wata kare doka suka kuma dokar bata zo yin aiki a kansu ba. Amma haga jagoran mu ai bai wannan ba. Duk abin da kaga yayi sai yayi kokari, abin da ma bai gane bai kira lauyoyi su faɗa masa. In aka ce akwai kare doka a ciki zai kauce masa. Da haka ni a ra'ayina har yanzu lokaci bai ba da za a ɗau matsaya a ce ga abin da za a yi ana tunanin shi zai fi zama 'yan Najeriya alkhairi ko waiwai. Duk wanda ya fara wani aiki yanzu, to kamar yadda gaya maka buƙatar kai ce, kawai neman makoma. To shi kuma jagora ba neman makoma yake ba, neman dama yake da mafita gare shi a matsayinsa na ɗan Najeriya da sauran al'ummar Najeriya. Saboda har yanzu ni a ra'ayina lokaci bai ba, amma dai ba laifi bane in an ce ya kusa. To misali idan muka ɗauki yanayin da ake tafiyar da tsarin siyasa, misali mu koma jihar Kano, wato jihar ka kenan, wanda ana ganin har yanzu ita kanta jam'iyyar NNPP ita ce take da rinjaye ko a majalisa ma da kuma kusan al'amuran nan da shafi mutane. To amma kwanakin baya ta dan samu ta baraka kaɗan, wanda ke wasu dama sun fita daga cikin jam'iyyar, kuma zababbu ne a cikin jam'iyyar, wani jam'iyya cikin jam'iyyar suka ci samun wannan shugabanci. Kamar ana bangaren Kano ta Kudu akwai dan majalisa da dattawa wato sanata Kawu Sumaila wanda ya fita. Sannan kuma akwai Abdullahi Rogo dan majalisar tarayya ne shi ma ya fita. Sannan akwai kuma Rurum wanda ke ma dan majalisar jiha ne tarayya ne shi ma ya fita. Sannan kuma akwai Almadaki shi ma ya fita. Kuma duk sai aka ga cewa majalisar jiha na Sumaila. To dukkan da suka fita kuma da sun koma jam'iyyar APC ne. To ba ka ganin cewa wannan kanta wata illa ce ga ita jam'iyyar NNPP wanda mutane suna ganin kamar akwai. Malam Aminu, mu da muke Kano ba proud ba muka san siyasar Kano. Mun san da wannan fitar tasu da rashin ta duk ɗaya ne a tsarin kwankwasiya. Duk da cewa suna da matsayi. To ai tarihi na ce da kai zai maimaita kansa. Bari mu faɗa 'yan Najeriya su ji. Da zaben 2019 ya zo, jagora ya tafi PDP. Duk wasu jigajigai da suke tare da shi sai da aka sakace su. Wayanda sun fi Kawu Sumaila girma, sun fi Kabiru Alhassan Rin girma, sun fi Madakin Gini girma, duk sun fi su muhimmanci. Misali sai da Rabi Suleiman Bichi ya bar jagora. Rabi Suleiman Bichi sai da ta kai ga bayan jagora shine second in command. Sai da ya bar tsarin, iyaki tsarin, amma sai da jagora ya ci zaɓe a jiharsa ta Kano. Irin su Bala Gwagwaro sun bari, yanzu kana kallo sun dawo da kansu suke faɗi, suke cewa da tsakanin jagora da Ganduji jagora shine yafi kamata, shine yafi kaza, shi yafi nagarta, shi yafi wa. Irin su wato Dangwani sun bari. Wannan duka duk wanda ya san kwankwasiya ya san cewa waɗannan matsayin su a kwankwasiya
ko kusa da inda suka kai. Kawu Sumaila bai kai ba, Kabiru Alhassan Rum bai kai ba, Alima Dakin Gini bai kai ba, duk sauran wayanda ta kafa ɗaɗin nan duk ba su kai wannan gurin ba, sai da suka bar jagora. Amma talakan jihar Kano bai ba injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, sai da ya ci zaben sa a 2019. Wannan ba sai mun yi analysis ba, duniya ta sani. Shine aka zo aka kirkiri inconclusive for the first a Najeriya, a jihar Kano. Aka zo ta karfi aka sani da aka ce Ganduje ci gaba. Amma ba cin zaben yi a wannan lokacin da ƙuri'ar talaka ba, kamar yadda kowa ya sani. To yau ka lissafa waɗanda suka bari ɗin nan, waɗanda dama wato wahala ce ta koro su. In kana jin musiba ta siyasa ita ta koro su a wannan lokacin, da shi Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da sauran wanda ka lissafa suka zo gidan jagora suka ce yafe musu, sun masa kaza, sun masa laifi, amma yanzu sun je can sun gaba daidai ba a gurin Ganduje. Kawu an hana shi tiket na sanata, kuma mutanen yankin a APC wannan yankin shi yake da structure, shi suke bukata kaza sun gaji da Kabiru Gaya according to yadda su fahimta su take. Haka shi ma Kabiru Alhassan duk abubuwan da aka haɗa aka yi da shi a lokacin Ganduje na maganar sarki, na maganar kaza, duk abubuwa irin waɗannan, ya sake dawo ya ce a yafe masa wayancan zunuban da ya yi, da Allah ya tuba. Duk haka aka yi ɗaya bayan ɗaya. Aka zo aka ce to shikenan jagora ya ce ya yafe musu, ya ba su tikiti, aka yi musu kamfen da Kwankwasiya, aka ba 'yan Kwankwasiya gurin haƙuri, aka ce ku masu neman tikitin sanata ku haƙura, a bawa Kawu da ya zo ya ce ya tuba saboda dalilai iri kaza. 'Yan Kwankwasiya masu biyayya ne suka ce mun gamsu, mun haƙura, saboda jagora an yadda duk abin da ya zo da shi baya zuwa da shi don ya cutu da al'umma. Shi ma Kabiru aka ba da haƙuri, aka ce ya ba shi tikitin rai, haka da aka yi musu. Aka zo aka haɗa, aka ce a shiga zaɓe, aka shiga zaɓe, 'yan Kwankwasiya suka zaɓe su suka ci zaɓe. To kaga sun zo wani abu ne ya koro su, kamar yadda na faɗa maka, daga Gandujiya, kuma da suka ci zaɓe sai suke ganin cewar ba za su iya zama babu national wato government ba, babu ita central government, ma'ana babu gwamnatin tarayya ba. Saboda me? Saboda watakila shi wannan yana ga a senate yake aiki, don haka ba a jiha yake ba, wannan yana ga a reps yake aiki, shi ma ba a jiha ba. Ba za su iya wannan zaman ba, ga matsi daga gwamnatin tarayya akan gwamnatin jihar Kano. Komai na Kano sai gwamnatin tarayya ta zura hannu, sai mun gaba daidai ba. Haka muke ta haƙura, muke ta yin gwamnatin nan a cikin jarrabawa. Tunda dama ita Kwankwasiya sunan wani program da ni nake yin shi a jihar Kano, da platform ɗin na Voice of Kwankwasiya, cewa Kwankwasiya ba ta rago ba ce. Haka cikin jarumta gwamna yake tafiyar da gwamnatin makamanta ba, tun kan yake hukunci ma a Supreme Court a ce mun ci zaben mu, bai daina aiki ba, ba a daina komai ba. To haka wannan wahala ita fa suka gujewa, suka yi compromise. Yanzu da suka yi compromise din ne suke iya yi wannan impact, suke iya wannan. Kuma nayi ma albishir, ka jira ka ga zabe yazo, babu wanda al'ummar jihar Kano, al'ummar constituency dinsa ba za su daga shi su buga da ƙasa a siyasance su kada shi zabe ba. Ina tabbatar maka da wannan. Dan haka na waje ne ake zuwa a yi masa packaging, ni sanata ne, a yi masa packaging ni rep ne, a yi masa packaging ni kaza ne. Ina tabbatar maka wayannan da biyun su na fada wanda suka fitowa, shi ko na Rogo ma da karaye da kace Abdullahi Sani Rogo dama ba ma is irrelevant, shi ma ya sani ba ma ya cikin wanda ma za ka yi considering ma kace ma misali ko a Rogon ma zai iya cin zabi. So da haka iri-irin waɗannan abubuwan wanda ba dan Kano ba za a iya daukar hankalinsa, ai packaging cewa wani sanata ne, ni rep ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Amma mu yan Kano wallahi ba wanda zai mana packaging, ina gaya maka. Kowa mun san nauyinsa. To dai Hausa sukan ce wai ba a san macito ba sai miya ta kare. To jama'a masu kallon mu shirin rigar yanci kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Taurari Africa TV. Muna kuma tare da dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Madobi a majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Sulaiman Ishaq Muktar, wanda ya zo to muke tauna akan batutuwa dama da ya shafi tsarin demokradiyyar kasa. To wannan gaba bari zamu je ga hutar lokaci da muka dawo, zamu karasa dan mu duba batutuwa da ya shafi irin tsare-tsare da ita kanta majalisar dokokin jihar Kano take gudanarwa, da kuma abubuwan da ya shafi batu irin ci gaban da shi dan majalisar ya ganin cewa sun kawo a cikin shekaru biyu da suka shuɗe. Da haka ne ku dakace mu idan muka dawo za mu ci gaba. A tashar Third Eye Africa TV za ku rika jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida. Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji. Kama daga Shu'aibu Mungadi, Dahiru Kera, Nasiru Zaharaddin, Naja'atu Muhammad, Aminu Dahiru, Muhammad Gamawa, Professor Usuji Madena, Dr. Ibrahim Modibo, Zubairu Idris Abdurra'u, Abdullahi Yalwa, da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka. To jama'a masu kallon mu barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na rigar yanci.
Shirin rigar 'yanci dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna kan al'amura da ya shafi batun dimokuraɗiyyar Najeriya don sanin irin halin da ake ciki da kuma irin matakan da ake ɗauka wajen tafiyar da al'amura da ya shafi siyasar ƙasa. To a yau a cikin shirin kuwa wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta mun samu bakuncin wato ɗan majalisa ne wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Madobi a majalisar dokokin jihar Kano, wanda kuma shine shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokokin da kuma memba a wasu kwamitoci daban-daban, wato Honorable Suleiman Ishaq Mukhtar, wanda ya yi takakkiya domin zuwa wannan gida na Third Eye Africa TV don duba batutuwa da dama da ya shafi batun demokuraɗiyyar Najeriya, inda kuma mu namu zai karkata ne akan mu ji shin menene tasirin haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya wurin tunkara zaben 2027, sannan kuma mecece matsayar jam'iyyar NNPP wato a yanzu, shin za ta bi jam'iyyun haɗakan ne domin a fafata da ita, koko za ta tsaya ne da kafafunta a zaben 2027, ko kuwa a kishin da ake cewa kila ba maki ta haɗe da jam'iyya mai mulki wato APC shine zai wakana. Kuma menene dai wannan da kuma sauran abubuwa dama da ya shafi halin da arewacin Najeriya suke cikin, da irin korafe-korafen da ya rinka fitowa daga cikin wasu daga cikin 'yan adawa da kuma wasu shugabanni da suka fito daga arewacin Najeriya akan saniyar ware da suke ganin cewa an maida bangaren, duk da cewa wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC sun riga sun musanta wannan batun. To Honorable Mukhtar, barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri na rigar 'yanci. Yawa, barka ka dai Malam Aminu. To Honorable, idan muka ɗauki batun abin da ya shafi ta kanta demokuraɗiyyar Najeriya, za mu iya cewa a yanzu an shiga wani tsari na yin haɗaka wanda ke jam'iyyun adawa suke tafa min haɗaka, wanda ke wasu da suna ganin cewa akwai yiwuwar wannan jam'iyyu su yi tasiri, wasu kuma suna ganin ba lallai bane hakan yi tasiri. Da aka bari mu je kaɗan don mu ji ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan Najeriya akan su wace irin mahanga suke kallo ga batun jam'iyyar haɗaka din, don mu ta bakin su da muka dace mu ci gaba da shirin. To barkanmu da dawowa. Wannan rabu kusan da yawa wasu 'yan Najeriya sukan yi tsokaci suna ganin cewa haɗakan nan za ta yin tasiri. Ila ta ma ba da mamaki a zaben 2027. Wasu kuma suna ganin cewa a'a ka wato ya kwace gore ba a hannun kuturu. Jam'iyya mai mulki fa duk wasu hanyoyi da za su domin su ga cewa sun dakile wato sauran jam'iyyun adawa don su ga cewa sun ƙara ɗarewa, wannan abu ne mai wahala. To amma a matsayinku na ɗan siyasa kuma kai ɗan jam'iyya ta NNPP wanda ke har yanzu ba a fito da wata cikakkiyar matsaya akan cewa haɗakan za ku yi, ko za ku yi jam'iyya mai mulki ne, ko za ku tsaya da kafafunku ba tukuna. Kamun mu je mu taku matsayi anan za mu so mu ji a naka mahanga ta siyasance ya kake kallon tasiri ta wannan haɗakar jam'iyyun adawa a zaben 2027 da ke tafi. To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa dukkanin ni'imominsa da ya a gare mu na daga rayuwar da lafiya da sauran wannan kai kawo din da ake ta yi akan abin da ya shafi makomar al'umma ta Najeriya da ta jihar mu da ta kananan hukumomin mu a matsayin mu na wakilai. Ka ɗauko magana mai girma kwarai da gaske, duk da cewar ita haɗaka wani abu ne wanda wato aka gwada a Najeriya aka ga ya ci. Shine lokacin da aka yi haɗakar ita wannan jam'iyyar da take mulki ta APC, aka samu jam'iyyu manya da ƙanana suka haɗe, manya kamar ANPP wanda a sannan tana da gwamnoni, da ACN wanda ita ma tana da gwamnoni, da CPC a lokacin wanda ita ma take da kamar najin gwamna guda ɗaya. Aka haɗe aka tunkari jam'iyyar PDP a 2015 kuma aka yi nasara. To ka san kowane lokaci akwai yanayinsa, akwai yana abin da yake bayarwa, kuma alal hakika wancan lokaci da aka yi wannan haɗaka an yi ta ne da kyakkyawar tsari da kyakkyawan niyya. Mutane sun gaji da tsarin abin da ya shafi jam'iyyar wato PDP. Mutane suna ganin cewa in jam'iyyar APC ta zo za a samu sauki, za a samu sassauci, kuma a ɗabi'a ta dan adam idan ya gaji da ganin abu kullum a ce shine zai ji yana son sauyi. Kuma al'ummar Najeriya suka yi fatan sauyin nan ya zama na alkhairi, sai kuma abu ya canja, wanda tun daga APC ta karɓi mulkin Najeriya ake ta ganin abubuwa Najeriya kamar tana ta komawa baya. Dukkanmu nan da shi jagoran injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da mu aka yi APC, kuma kowa ya san irin gudunmawar da jagora ya bayar sanda suka taho da shi da gwamnoni kimanin guda 5, aka kira su da suna G5, suka shigo a jam'iyyar APC, aka buga zaɓe, aka yi nasara, aka karɓi gwamnati a hannun jam'iyyar PDP. To kaga wannan tarihin wannan haɗakar kenan. Result ɗin da mutanen Najeriya suke so su gani, Allah shine shaida, ko ka faɗa ko baka faɗa ba a gan shi a ƙasa ba, domin tun daga farkon mulkin jam'iyyar APC abubuwa suka ta taɓarɓarewa har kawo yanzu, kuma ita jam'iyyar APC bata gano bakin zaren ba.
to wannan ya tirsasa mutane yanzu wato wasu daga cikin 'yan siyasa suke ganin cewar za su yi amfani da wannan abin da shi talaka ya shiga ciki na cewar abin da yake nema a gurin jam'iyyar APC bai samu ba, saboda haka bari ya sake wata haɗakar don ya sake yaudarar shi talakan Najeriya da wancan tunanin na lokacin da ya haɗaka against jam'iyyar PDP, saboda haka aka yi nasara jam'iyyar APC ta zo, to yanzu a sake wata haɗakar tunda ana ganin an yi wancan tsarin kuma talaka ya bi. To inda rigimar take shine su yanzu waɗanda suke yin wannan haɗaka ɗin abin da ake kallon su da shi shine fusatattu, ana kallon su da cewa mutane ne waɗanda bukata su ce bata biya ba, desperation ne ya ɗebe su. Misali in ka ɗauki wanda suka fi zakalkalewa zaka ga kowa ya yarda cewar idan kamar mutane irin su shi tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, idan da a ce lokacin da aka zo za a tantance shi a matsayin minista a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC da ya yi scaling ya cinye screening an ba shi minista, ba zai fita ya ce ya ajiye mukaminsa na minista ya koma jam'iyya wata daban ko kuma ya koma yana adawa da jam'iyyar APC ya tafi a yi wani coalition ɗin daban ba. Haka shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa mutane suna ganin da kamar a ce bukatarsa ta zama shugaban ƙasa ɗin ta biya ko wani abu, duka dai gashi nan. To da sauran irin idanuwan da ake gani cewar wannan haɗaka ce wasu suke fassarawa cewa ta biyan bukatar kansu, saboda haka zaka ga hankalin talaka a ƙasa bai kai yana ɗaukin wannan haɗakar yadda ya a lokacin da aka yi APC ba, wato a zaben 2015. A zaben 2015. Saboda haka su kuma suna so su ɗauko irin wancan tsarin da suka ga ya kai, saboda haka suka yi wannan. Don haka suna ganin su a matsayin wato haɗaka ce ta fusatattu, haɗaka ce ta waɗanda bukatar su bata biya ba a APC da sauransu. To ka kawo shi jagoranmu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kuma kaga abin da ya sa ba za ka ga ya haɗu da su ba, shi tsarin shi da manufarsa daban. Shi da matsalarsa ita ce ba a yi da shi ne da yanzu yana APC, domin APC ba wanda take lashe bakinta ya cika da yau tana so ta ga ta mallake shi irin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To shi kuma inda rigimar take shi siyasarsa duniya ta sani, tun wasu ma ba su yarda ba suna ga makiya ne, yau har duk duniyar Najeriya da ma beyond Najeriya sun yarda cewar shi siyasa yake dan talaka. Shi yasa bai damu ba shi da gwamnati, saboda a san da ba shi da gwamnati sannan ma yake da samun daraja da mutunci. Kullum gidansa a buɗe iki, a zo a yi zumunci, a gaisa, a yi raha, a ji daɗi, a gaishe shi, shi ma ya gaisa da mutane, kowa ya tarwatse ya tafi inda za shi, ko kuma an gaice shi program ya je, talaka na jin daɗin ganinsa, al'ummar Najeriya na jin daɗin ganinsa. Don haka tun da shi ba fushi ne ya sa ike yanke hukunci ba, shi yasa ba za ka gan shi cikin wannan coalition ɗin yanzu ba. Da a ce rashin samun biyan bukatarsa ne, kamar yadda na kawo maka misali wasu sun rasa a jam'iyyar APC, da wataƙila sai ga shi ma da shi ake roshin ana tafiya maganar a ita yin wannan haɗaka ɗin. Amma tun da shi yana kallon APC ne a matsayin ba ta yi wa talakan Najeriya abin da ya dace ba, shi yasa yake da matsala da ita. To kaga ba zai je ya tafi wancan abun ba, kuma ba zai to ya ce wato yana, domin ina so wato in daɗa haska cewar al'umma su sani cewar ko ba a faɗa maka ba jam'iyyar APC ba wanda take nema yanzu irin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma me ya hana shi shiga? Wace amsa za a gaya wa talakan Najeriya akan jam'iyyar APC? Amma kuma wasu na kallon abin kamar akwai sharar fage da kamar ita jam'iyyar APC ta farewa shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin ganin cewa an yi wato a farauta shi ko kuma an riga an samu nasarar dawo da shi cikin wannan jam'iyya. Na farko dama ana ganin kan ba lallai bane wato su iya hada tafiya a jam'iyya guda da tsohon shugaban jam'iyyar wato Abdullahi Ganduje wanda yake tsohon gwamna ne a Kano, kuma irin an samu rashin jituwa a siyasance. To wasu ke ganin cewa wannan matakin da shi Ganduje bari ta kan jam'iyyar ta kasance shugabancin ya fita daga hannunsa, sai ake gani akwai yiwuwar Kwankwaso idan an martayi din ba mamaki ko ya ce ai ba a taba zama jagora ba a cikin yi masa tayin jam'iyyar APC ake ba, sai dai wanda bai sani ba. Kuma zaman Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban riko na jam'iyyar APC ba zai hana jagora idan APC ta gyaru ya kalli cewar in ya shiga akwai wani abu da talaka zai amfana, akwai nasara da za a samu wadda za ta zama alkhairi ga al'ummar Najeriya, ba zai hana ya shiga ba. Ko da shi Abdullahi Ganduje shine shugabanta, to me zai iya masa? Ai gaba da gabanta, ai ba sa'ansa bane. Idan baka manta bai fa jagora dan siyasa ne wanda idan ya shiga tsari ajewa ake aiwawa a gani. Ya shiga zaɓuka a Kano an gani, ya shiga zaɓe a ƙasa an gani, sanda aka yi coalition aka haɗa APC din
da aka zo aka yi zaɓe wane ne dan takara? Janar Muhammadu Buhari ne. Da duk ƙarfin da aka saka na shi shugaban ƙasa ne yanzu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauransu, amma jagora ne ya zo sakan. Shi ne ya zo na biyu, Atiku ya zo na uku a wannan zaben wanda aka je aka yi a Lagos a lokacin ina cikin 3 national delegate daga local government ita. Ni shaida ne. So haka baya razani, baya tunanin wani ai in aka ce wato kana tsoron wai ka shiga kasuwa saboda su ko sarkin kasuwar ko wanda aka ba rikon kasuwar ma ba zan ce sarkin kasuwa ba. Wai baya son ka kona makamancin haka, hajar da ka je da ita ce ba mai kyau ba. In ka je da haja mai kyau ba wanda ya sai hana kwastoma ya zo ya sai kayanka. So haka ba magana ce ta Abdullahi Ganduje ba. Abdullahi Ganduje da aka cire shi wannan kes ɗinsu ne can. Amma ba za mu ci a'a bai da nasaba da watakila alhakin al'ummar jihar Kano da sauran wasu gurare da aka je aka yi by election, aka je aka yi kaza, duka aka yi musu ba daidai ba, ko kuma da abubuwa da suka wakana na zaben cikin gida, duk wannan kowa yana faɗin ra'ayinsa kuma ba za mu yi denying ba, amma wannan bai da alaka. Dalilin rashin shigar jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso jam'iyyar APC shine yadda jam'iyyar APC take tafiya bai gamsu ba. To amma kwanan nan sai ga cewa an gaice taro wanda ya shafi kula da gandun daji a fadar shugaban kasan shi Dr. Rabi Musa Kwankwaso kuma ya samu halartar wannan taro. Tun anan 'yan Najeriya suka fara tunanin cewa lallai kam da alamun akwai kishin wani abu zai iya faruwa. Sannan kuma ba daɗewa sai aka samu kuma ɗaya daga cikin manyan yaransa wanda ke kuma ɗan majalisa ne na tarayya da ke wakiltar Kiru da Bebeji wato Amin Jibrin Kofa, ya je ya samu har ya gana da shugaban ƙasa a kwanan nan. Kuma ko da ya gana da ya fito da kusan tambayoyin da aka rinka ya ce sai sun tattauna kan abubuwa da dama da ya shafi ƙasa ma da batun siyasa, sai ake ganin cewa kila ba mamaki akwai wani sako da ya kai ko kuma wani sako da ya karɓo ko kuma wani sako da ya karɓo din da ake tunanin zai iya kaiwa nan gaba. To kusan wannan sai zama har yanzu dai 'yan Najeriya suna tafa mu hasashen su, wasu kuma suna jiran su ji cewa shin me wannan ziyara za ta iya haifarwa. Wannan baka ganin cewa shi ma akwai wani abu a ƙasa. Kamar yadda ka ce hasashe na farko na cewa ya je program gidan gwamnati Asorok, shi jagora ai idan aka yi zaɓe aka ce an kafa gwamnati ko ta wacce hanya aka ba aka samu gwamnatin nan, fatan alkhairi yake mata, saboda ya tabbatar da cewar idan ta yi ba daidai ba akan 'yan Najeriya zai kare, in ta yi daidai akan 'yan Najeriya zai sauka. So da aka je Kano ka gani da aka zo aka yi abin da aka yi 2019 aka ce ba mu muka ci zaɓe a PDP ba, muka je kotu aka je diddi aka baro Ganduje gwamnatinsa ta 2019 wanda duk 'yan Najeriya sun sani an ce inconclusive, an ce kaza, an je an yi by election, an yi abin da aka yi duka aka ce an ban masa. Jagora cayi a ba su dama su yi wa al'umma aikin alkhairi, ba a ci gaba yadda yanzu suke mana abubuwa na sabotage da sauransu, ba mu koma muna yi musu ba, barin su muka yi sai da suka yi 'yan Kano suka ga sun yi failing, sannan aka zo aka zuba zaɓe, al'umma jihar Kano suka kada su zaɓe. Haka in baka manta ba a 2003 bayan ya gama gwamna from 1999 da aka ce bai ci zaɓe ba aka bawa wato nasara ta zama ga Malam Ibrahim Shekaru, shi ya ci zaɓe a jam'iyyar ANPP a sannan. Jagora ɗibar 'yan tawagarsa ya fi suka je gidansa, ya yi masa congratulation, ya yi masa murna tare da irin dabin da aka yi. Dan Kano ya san wanne dabi aka yi a wannan lokacin, amma ya je gidansa ya masa murna kuma ya ce da shi yana kira ga al'ummar jihar Kano yadda suka bashi dama, suka bashi haɗin kai, yi masu abubuwa na alkhairi daga 1999 zuwa 2003, yana roƙon su ba wa Malam Ibrahim Shekaru irin wannan support din, irin wannan haɗin kan, irin wannan damar, shi ma ya su amfana abubuwa na alkhairi da Malam Ibrahim Shekaru zai zo da su. Aka shekara 8 yana gwamnati, sannan jagora ya dawo 2011 ya sake cin zaɓe ya zama gwamnan jihar Kano. So da aka ganin sa a Asorok, inda aka ce wannan gwamnati ce aka kafa, to din da aka ce ga wani guri da zai ba da gudunmawa ce wani aikin alkhairi, bari fa ce aka yi harkar gandun daji, wanda wannan abu ne wanda ba ma mu ba, 'ya'yanmu da jikokinmu ma za su iya amfana. So daga wannan zuwan baya fassara komai, amma mutane ba za ka hana su yi hasashen su ba. Shi kuma zuwan ɗaya daga cikin 'yan majalisar mu na tarayya da ya gurin shugaban kasa, ai da ya fito na ga interview din ya faɗa, ya ce dama kowa ya san alakarsa da shugaban kasa. So da kaga wannan tana ba da amsa cewar me bai yi confessing cewar jagora ne ya tura shi ba, kuma bai yi faɗi cewar wani sako ya karɓo don ya kawo wa jagora ba. To yadda aiki a rufan nan sai su bar shi a rufe haka, saboda idan da kamar a ce wani abu ne irin wancan, ba na zaton zai fito ya bude har 'yan jarida su ga lokacin zuwan shi, su ga lokacin fitowarsa, su ga kaza su ga kaza. Amma akwai hanyoyin da su APC suke amfani da shi wajen jeman shi jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Kuma a irin sanin da ni ne wa jagora, duk wani tsari da ya ga zai ciyar da talakan Najeriya gaba, wallahi zai joinin ɗinsa. Idan yau da APC, ai ba kalmomin APC ake ki A da P da C din ba, composition na mutanen da ke ciki suka yi hijacking, talaka ya kasa gane ina ne alƙiblar da aka dosa. Haka duk jam'iyyun nan da ka gani ba wai haruffan ake ki ba, a'a da suwa za a yi tafiyar,
an san tarihin wani, an san ya rike ofis kaza, ya yi gwamna, ya yi kaza, ya yi kaza, to ya aka yi me kamun sa da za a gani. So da haka ina tabbatar maka da cewa wannan duka ba fassara ba ce. Duk wannan abin da ake yi kamar dambe ce za a yi ta aljamini, sai yara suka fito wannan ya daki wannan, suna dan yin wasannin su haka a fagen, su kuma manyan madambatan fa suna bayan fage. So da ta ina jagora zai fito ya shiga wannan yanzu ba. Shi yasa kaga har yanzu a natsa yake, mu mabiyansa a natsa muke. Dama daɗin tafiya da shugabanci kenan. Abin da yasa duk kaga harkoki suna sakwarkwacewa ɗayan biyu ne, ko rashin shugabanci ko kuma shugabancin rubabbe. Tun muna da shugabanci shine injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shugabancin namu mai kwari wanda muka tabbatar talaka yake kallo, wanda muka tabbatar in ya samu dama me yake yi. Yayi a Kano, an ga alkhairan da yayi. Yanzu a gwamnati ya kafa gwamnati a Kano, ba shine gwamnan ba, amma ga irin alkhairan da gwamnatin take. Din Najeriya kowa yana gani abin da ake a bangaren ilimi, abin da ake a bangaren tsaro, abin da ake a bangaren infrastructures, abin da ake a bangaren duk wani abu na alkhairi da al'umma za su ci gaba. To na farko muna da shugaba, kuma mun yarda da nagartar shugabancin nan, cewar shugaba ne wanda yake yi tsakaninsa da Allah, yake yi don ci gaban al'ummarsa da mu mabiyanmu. To tunda muna da wannan, shi sa ga muna bacci da ido biyu, babu ruwanmu da ina aka dosa. Shi dai yana ta kalle-kallensa kuma yana taɓa-taɓansa, kuma mun ji wani input za mu gabatar, tunda baya rainawa zai ba da shawara. Munin da muke yan ƙananan za mu miƙa shawara kuma zai ɗauke ta ya kalle ta, tunda dama shawara ba umarni ba ce ai. Ka ba da abu ne wanda ya fi ka sanin abu, ko kuma wanda yake cikin ruwan ya duba ya kalla cewa wannan abin da nashi da yake da shi wanne ne ya fi. Idan aka yi sa'a naka da ka kawo ya fi nashi, sai ya aje nashi, sai ya ɗau naka, sai ya aiki da shi. In nashin ya fi naka, shi kenan sai ya godiya, ka ba shi shawara, ka ba da contribution, wannan ma wani abin ayaba ma ne, sai ya ci gaba da abin da yake nashi. Don haka shi za ga muna baccinmu da ido biyu, hankalinmu kwance. Duk decision ɗin da jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka, mu a matsayinmu na 'yan siyasa mabiyansa za mu taka, za mu bi shi, kuma wallahi babu wani kokonto a zuciyarmu. Saboda tested and trusted da bature yake cewa, to shine injiniya Dr. Rabi'u Musa. To misali idan muka ɗauki batun kamar ita kanta jam'iyyar haɗaka, wanda ka nuna cewa daga shi jagoran har ku kanku da magoya bayan ɗin misali, ba ku gamsu da yanayin ita kanta haɗakar nan ba, wato jam'iyyun kusan mutanen da ke ciki kuna ganin cewa kawai babu wani sauyi da za su iya kawowa. Sannan kuma jam'iyya mai mulki ita ma take farauta ganin cewa ta sami nasarar jawo shi cikin jam'iyyar APC. Ita ma akwai alamu da ke nuna cewa ba ku gamsu da yanayin takun ba, shi ma din bai gamsu da irin halin da jam'iyyar take ciki da kuma irin yanayin da ake mulkin ba. Wanda ke ko a kwanan nan bayan ma da ya je Ghana, wato ya je wannan taro a bada shugaban kasa da ya fito, sai ake tunanin za a zo ta magana mai daɗi ko mai yabo. Wasu ma kallo suke kamar da ka ya dawo kwana ɗaya biyu za a ji an ce ai gashi an koma, sai aka da abin da ba haka ba, sai ya fito wata magana wanda ke kowa yan adawa ba taɓa samun wanda yi magana wata tawo da hankalin ta tasiri, kuma san tawo da hankalin ta dawo da kanta gwamnati hankali ba, ta gigita gwamnati gaba, ta rikita gwamnati gaba ɗaya, har ya kasance wato su da ke cikin gwamnatin masu je sun yi taro a Kaduna don bayyana irin nasarori da ci gaban da suka kawo da kuma halin da arewa suke ciki. To wannan magana ta yi shi ta sa ƙara jefa 'yan Najeriya cikin shakku. Wasu wanda suke tunanin an riga an je an gama shirya dil din, shi sai ganin cewa a'a wani hali yake ci, koko dai ana wasa da hankalin 'yan Najeriya ne. To amma wannan abin da ya faru ko a naku a siyasance, wacce mahanga ko kallace shi? Wato na farko dai wancan abin da na gaya maka akan shi wannan new coalition din da ake yi, na faɗa maka ne ra'ayin 'yan ƙasa, ba wai lalle ra'ayin mu a matsayin mu na 'yan kwankwasiya haka muke kallon ba. Ina faɗa maka yadda al'umma suke kallon da suke wa APC sanda aka yi ta a matsayin maja, da kallon da suke wannan coalition din da yake tsallakawa daga nan ya koma nan. Da can an ce SDP, yanzu an ce ADC, kuma an ce wai next ma za a ce wata jam'iyya. Irin kallon da al'umma ƙasa suke, shi yasa ba su yi roshin suna ɗaukin wannan coalition din ba. Dangane da gaba ta biyu kuma da kake magana, shi jagora ka san mutum ne wanda kamar yadda na gaya maka, shugaba ne wanda yake tsayayye, yana kishin al'ummar Najeriya, kuma yana kishin yankinsa, yana kishin jiharsa, yana kishin arewacin Najeriya, ba kuma dan ya zalunci wani yanki ba, domin ya yi mulki an gani, sai da ta kai ga adalcinsa ta kai duk abin da za a yi sai an yi kokari an ba wa kowace local government kwata, 44 local government. Idan ka je Kano, sai da ta kai ga an ɗauki tituna masu hannu biyu wanda gwamnatin Ganduje ta yi neglect ta ajiye ta ƙi, sai yanzu da aka dawo mai girma gwamna yake ci gaba da waɗannan ayyukan, don saboda haska mutanenmu na karkara headquarters ɗin local government, su ma garuruwan su a yi musu titi mai hannu biyu, a saka fitila, wanda jagora ne ya kawo wannan. Duk abin da za ka ga an yi shi 44 local government, saboda me? Saboda a kwatanta adalci. Don haka yau in ya samu shugabancin Najeriya, na tabbatar da cewar ba wai fifita yankinsa zai ba,
to wannan kuskuren da ya gani saboda haka tunda gaskiya ce, ita kuma gaskiya karfinta yawa ne da shi yasa kaga ta rikita gwamnatin gabaki daya saboda abin da ya faɗa din nan haka iki, kuma bayan ya faɗa baka ga waɗanda suka kasa faɗi sun fito yanzu suna faɗa ba. Akwai tsohon wanda yake tare da tsohon shugaban jam'iyya duk da an zarge shi da cewar dan yanzu babu Ganduje a shugabancin riko na jam'iyya ne, Tanko ya kase, ai ya fito shi ma ya faɗi wannan, ya ma yi dogon zance. Kasan shi jagora zantukansa ba yawa suke ba, sai dai albarka da alkhairi da ma'ana a ciki. Saboda haka zantukan sai dai in ka duba kwata-kwata zancensa da bai kai na minti 5 ba ko bai fi minti 5 din ba, amma kalli yadda ya tasiri ya rikita gwamnati kuma ya an karar da 'yan arewacin Najeriya irin abin da ake na ba daidai ba. Sai sannan abubuwa suka riga fitowa cewa an yi budgeting biliyan kaza, amma a ciki biliyan kaza a iya Lagos za a kashe shi, an yi budgeting kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai sannan abubuwa suka ringa fitowa, su Tanko ya kasa inda suka kasa magana, sannan suka fito suke faɗan haka. So da haka idan ka kalla, na farko maganar da ya faɗa gaskiya ce, ita kuma gaskiya ƙarfinta yawa ne da shi. Duk abin da kaga an gina na ƙarya, to gaskiya ƙwaya ɗaya in ka harbi wannan ƙaryar da shi sai kaga ta ruguza shi. Na farko kenan. Na biyu, shi ɗin da ya faɗa an yarda A ɗinsa A ce, a'a ɗinsa a'a ce. Wannan shaida ya same ta ba tun daga Kano ba, a din Najeriya an yarda in ya ce da kai yes, yes ɗin yake nufi, in ya ce da kai no, no ɗin yake nufi, ba kamar sauran wasu shugabannin na siyasa ba. To kana ganin duk maganarsa an san yadda ya faɗe ta nan, haka ya fahimce ta, haka take, kuma haka ya faɗe ta. Kuma sannan shi baya ƙage, da ƙage da fitowa zai a ce ai ba haka bane a kawo hujjoji. Duk taron da suka yi na Kaduna nauyinsu kaf wanda aka tara bai kai nauyin wannan magana da ya da bata minti 5 alamin. To wannan shine abin da yasa kaga wayannan abubuwan suna faruwa, amma ba wai dan saboda wai magana shiga APC ko shi bai ma zo wannan ba. Mutumin da yake shirye, shi bai taba daina siyasa ba. 24 hours a day siyasa yake, 7 days a sati siyasa yake, kwana 30 a wata siyasa yake, kwana 360 a shekara siyasa yake. Don haka duk lokacin da ya ci ga abin da ya fahimta tsakaninsa da Allah, ya fito ya ce da mabiya, tunda ba kowa ne dan siyasa ba, ya ce ga fahimta, ga kaza ga kuma abin da ake so a yi, shikenan tafiya za a yi. Dama kullum cikin siyasa yake. Su waɗannan da kaga yanzu suke ta kamo can su kamo can, dama kayan su duk daga an gama zaɓe an ce ba su ci zaɓe ba, komai sai su bar shetar watsi. Wasu su tafi Dubai su koma zama, sai siyasa ta mutso su dawo Najeriya, wasu su tafi ina ne, kowa ya tafi ya kauce daga cikin al'umma, ya kauce daga cikin wato cycle na ita wannan siyasar. Shi ko jagora ba haka yake ba, always yana nan a gida Abuja, in ba wani abu ya fidda shi ya tafi Kano ko ya tafi wani gurin program ba. So haka bai da buƙatar wannan yanzu su abubuwan da suke yi, shi dama ever ready, ko da yaushe a shirye yake shi. To misali idan muka ɗauki kamar maganar da ka faɗa, rashin gamsuwa da haɗakar jam'iyya, rashin gamsuwa da jam'iyyar PDP, kusan abu na gaba ko dai a koma PDP ko kuma kuɗa da kafafuwanku. Kana ganin akwai yiwuwar cewa za a fi samun gamsuwa a koma PDP ne ko tsayawa da kafafun shine kake ganin zai fi zama? To ni idan ra'ayina ne, kamar yadda ka tambaye ni yanzu ra'ayina, wanda cewar ra'ayina shine ra'ayin shi jagoran mu duk inda ya kai mu. Dalili saboda ya fi ni ilimi, ya fi ni experience, ya fi ni sanin siyasan nan, kuma ni na yarda zaɓinsa zaɓi ne da yake yin sa don al'umma. Shi ne zaɓi na farko. In ka to alternative da kake so ka bani, ka cewa ni kana so in magana akan fahimtata ita ce har yanzu lokaci bai ba da za ka iya gane menene abin da za a yi. Amma ba laifi bane taɓe-taɓe, ba laifi bane underground abubuwa. Duk wanda yanzu ya zarbabi ya ce APC ce, ADC ce, kaza ce, ina ganin kamar wato bai sami kulawa a makarantar siyasa irin yadda mu muka samu a cikin makarantar kwankwasiya ba. Amma abin da ake bukata yanzu shine kowa ya maintaining status quo. Inda kace ka tsaya har a zo lokaci da za a ce ma an buɗe dama yanzu a yi campaign. Yanzu kai campaign ma hukuma za ta kama ka saboda ba ma buɗe campaign. Wasu ce sun fara. To ai wata kare doka suka kuma dokar bata zo yin aiki a kansu ba. Amma haga jagoran mu ai bai wannan ba. Duk abin da kaga yayi sai yayi kokari, abin da ma bai gane bai kira lauyoyi su faɗa masa. In aka ce akwai kare doka a ciki zai kauce masa. Don haka ni a ra'ayina har yanzu lokaci bai ba da za a ɗau matsaya a ce ga abin da za a yi ana tunanin shi zai fi zama wa 'yan Najeriya alkhairi ko waiwai. Duk wanda ya fara wani aiki yanzu, to kamar yadda gaya maka buƙatar kai ce, kawai neman makoma. To shi kuma jagora ba neman makoma yake ba, neman dama yake da mafita gare shi a matsayinsa na ɗan Najeriya da sauran al'ummar Najeriya. Saboda har yanzu ni a ra'ayina lokaci bai ba, amma dai ba laifi bane in an ce ya kusa.
To misali idan muka ɗauki yanayin da ake tafiyar da tsarin siyasa, misali mu koma jihar Kano, wato jihar ka kenan, wanda ana ganin har yanzu ita kanta jam'iyyar NNPP ita ce take da rinjaye ko a majalisa ma da kuma kusan al'amuran nan da shafi mutane. To amma kwanakin baya ta dan samu ta baraka kaɗan, wanda ke wasu dama sun fita daga cikin jam'iyyar, kuma zababbu ne a cikin jam'iyyar, wani jam'iyya cikin jam'iyyar suka ci samun wannan shugabanci. Kamar ana bangaren Kano ta Kudu akwai dan majalisa da dattawa wato sanata Kawu Sumaila wanda ya fita. Sannan kuma akwai Abdullahi Rogo dan majalisar tarayya ne shi ma ya fita. Sannan akwai kuma Rurum wanda ke ma dan majalisar jiha ne tarayya ne shi ma ya fita. Sannan kuma akwai Almadaki shi ma ya fita. Kuma duk sai aka ga cewa majalisar jiha na Sumaila to dukkan suka fita kuma da sun koma jam'iyyar APC ne. To ba ka ganin cewa wannan kanta wata illa ce ga ita jam'iyyar NNPP wanda mutane suna ganin kamar akwai Malam Aminu, mu da muke Kano ba proud ba muka san siyasar Kano, mun san da wannan fitar tasu da rashin ta duk ɗaya ne a tsarin kwankwasiya. Duk da cewa suna da matsayi. To ai tarihi na ce da kai zai maimaita kansa. Bari mu faɗa 'yan Najeriya su ji. Da zaben 2019 ya zo, Jagora ya tafi PDP. Duk wasu jigajigai da suke tare da shi sai da aka ba aka sakace su. Wayanda sun fi Kawu Sumaila girma, sun fi Kabiru Alhassan Ririn girma, sun fi Madakin Gini girma, duk sun fi su muhimmanci. Misali sai da Rabi'u Suleiman Bichi ya bar Jagora. Rabi'u Suleiman Bichi sai da ta kai ga bayan Jagora shine second in command. Sai da ya bar tsarin, iyaki tsarin, amma sai da Jagora ya ci zaɓe a jiharsa ta Kano. Irin su Bala Gwagwaro sun bari, yanzu kana kallo sun dawo da kansu suke faɗi, suke cewa da tsakanin Jagora da Ganduje, Jagora shine yafi kamata, shine yafi kaza, shi yafi nagarta, shi yafi waye. Irin su wato Dangwani sun bari. Wayannan duka duk wanda ya san kwankwasiya ya san cewa waɗannan matsayin su a kwankwasiya ko kusa da inda suka kai. Kawu Sumaila bai kai ba, Kabiru Alhassan Ririn bai kai ba, Almadakin Gini bai kai ba, duk sauran wayanda ta kafa daɗin nan duk ba su kai wannan gurin ba, sai da suka bar Jagora. Amma talakan jihar Kano bai bar injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba, sai da ya ci zaben sa a 2019. Wannan ba sai mun yi analysis ba, duniya ta sani. Shine aka zo aka kirkiri inconclusive for the first a Najeriya, a jihar Kano. Aka zo ta karfi aka sani da aka ce Ganduje ci gaba, amma ba cin zaben yi a wannan lokacin da ƙuri'ar talaka ba, kamar yadda kowa ya sani. To yau ka lissafa waɗanda suka bari ɗin nan, waɗanda dama wato wahala ce ta koro su. In kana jin musiba ta siyasa ita ta koro su a wannan lokacin, da shi Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da sauran da ka lissafa suka zo gidan Jagora suka ce yafe musu, sun masa kaza, sun masa laifi, amma yanzu sun je can sun gaba daidai ba a gurin Ganduje. Kawu an hana shi tiket na sanata, kuma mutanen yankin a APC wannan yankin shi yake da structure, shi suke bukata kaza sun gaji da Kabiru Gaya according to yadda su fahimta su take. Haka shi ma Kabiru Alhassan duk abubuwan da aka hada aka yi da shi a lokacin Ganduje na maganar sarki, na maganar kaza, duk abubuwa irin waɗannan, ya sake dawo ya ce a yafe masa wayancan zanuban da ya yi, da Allah ya tuba. Duk ba haka aka yi ɗaya bayan ɗaya. Aka zo aka ce to shikenan Jagora ya ce ya yafe musu, ya ba su tikiti, aka yi musu kamfen da kwankwasiya, aka ba 'yan kwankwasiya gurin haƙuri, aka ce ku masu neman tikitin sanata ku haƙura, a bawa Kawu da ya zo ya ce ya tuba saboda dalilai iri kaza. 'Yan kwankwasiya masu biyayya ne suka ce mun gamsu, mun haƙura, saboda Jagora an yadda duk abin da ya zo da shi baya zuwa da shi don ya cutar da al'umma. Shi ma Kabiru aka ba da haƙuri, aka ce ya ba shi tikitin rai, haka da aka yi musu. Aka zo aka haɗa, aka ce a shiga zaɓe, aka shiga zaɓe, 'yan kwankwasiya suka zaɓe su, suka ci zaɓe. To kaga sun zo wani abu ne ya koro su, kamar yadda na faɗa maka, daga Gandujiya, kuma da suka ci zaɓe sai suke ganin cewar ba za su iya zama babu national wato government ba, babu ita central government, ma'ana babu gwamnatin tarayya ba. Saboda me? Saboda watakila shi wani yana ga a senate yake aiki, don haka ba a jiha yake ba, wani yana ga a reps yake aiki, shi ma ba a jiha ba, ba za su iya wannan zaman ba. Ga matsi daga gwamnatin tarayya akan gwamnatin jihar Kano, komai na Kano sai gwamnatin tarayya ta zura hannu, sai mun gaba daidai ba. Haka muke ta haƙura, muke ta yin gwamnatin nan a cikin jarrabawa. Tunda dama ita kwankwasiya sunan wani program da ni nake yin shi a jihar Kano, da platform ɗin na Voice of Kwankwasiya, cewa kwankwasiya ba ta rago ba ce. Haka cikin jarumta gwamna yake tafiyar da gwamnatin makamanta ba. Tun kan yake hukunci ma a Supreme Court a ce mun ci zaben mu, bai daina aiki ba, ba a daina komai ba. To haka wannan wahala ita fa suka gujewa,
suka yi compromise. Yanzu da suka yi compromise din ne suke iya yi wannan impact suke iya wannan, kuma nayi ma albishir ka jira ka ga zaɓe ya zo, babu wanda al'ummar jihar Kano, al'ummar constituency ɗinsa ba za su daga shi su buga da ƙasa a siyasance su kada shi zaɓe ba. Ina tabbatar maka da wannan. Don haka na waje ne ake zuwa a yi masa packaging ni sanata ne, a yi masa packaging ni rep ne, a yi masa packaging ni kaza ne. Ina tabbatar maka wayannan da biyun su na faɗa wanda suka fitowa, shi ko na rogo ma da ƙaraye da kace Allah ya sa na rogo dama ba ma is irrelevant, shi ma ya sani ba ma ya cikin wanda ma za ka yi considering ma ka ce ma misali ko a rogon ma zai iya cin zaɓe. So da haka iri-irin waɗannan abubuwan wanda ba ɗan Kano ba za a iya ɗaukar hankalinsa a yi packaging cewa wani sanata ne ni rep ne ni kaza ne ni kaza ne, amma mu 'yan Kano wallahi ba wanda zai mana packaging, ina gaya maka. Kowa mun san nauyinsa. To dai Hausa sukan ce wai ba a san macito ba sai miya ta kare. To jama'a masu kallon mu shirin rigar yanci kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Taurari Africa TV. Muna kuma tare da dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Madobi a majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Sulaiman Ishaq Muktar, wanda ya zo to muke tauna akan batutuwa dama da ya shafi tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. To a wannan gaba bari za mu je ga hutar lokaci da muka dawo za mu karasa don mu duba batutuwa da ya shafi irin tsare-tsare da ita kanta majalisar dokokin jihar Kano take gudanarwa da kuma abubuwan da ya shafi batu irin ci gaban da shi dan majalisar ya ganin cewa sun kawo a cikin shekaru biyu da suka shuɗe. Da haka ne ku dakace mu idan muka dawo za mu ci gaba.